So ya saka ni fama, ƙarshe ya sa ni kuka. So ya saka ni kuka. Taka faɗin mutuwa zan yi ka kai da na gaida hajiya. Kwanan ta 18 gidana na kai ta gaida hajiya. Duk inda na ji mai magani to haka nake ta bibiya. Jikinta sai dai a hankali kuma je kamar ta shan wuya. Don ta yi kwanaki a gidansu ka zo ka ji sai ka bibiya. Na yi godiyar yabawa mahaifiyar masoyiya ta Maryam. A haka mun yi zagaye na magani mujiya ya za a yi. Jikinta na ƙara tsanani kuma kama a wangan naɗi. Kowa ya ganye na yira amma jiki sai ya yi tausayi. Na kasa in faɗa wa mutane don su ga yaya za a yi. Wata rana da yammaci a cikin azumi na yayi. Aka ce da ni in zo za mu gidan mai magani na ƙarya. A haka dole na fito don buri na lafiyar ta ne. Sai na ɗauki ɗan sahu ga na a ƙofa ta gidansu ne. To da nan yi sallama na shiga sun gama dushirinsu ne. Ni suke jira ashe na ga Maryama a dukunku ne. Man kaje gurin shi ma ya yi mata addu'arsa ne. Ranar na ji daɗi da mun kuwa ta iya taka Maryama. Sannan ta ce a hankali zan gwada takawa mu je da kai. Amma tana yi min maganar mutuwa na kasa miƙa kai. Tana ga yanka na ji kamar wasa ne zani barka kai. Kana gani kamar a ce zafin ciwo ba kamar ya kai. Ka yi min addu'a idan na mutu don zani je da kai. Ko da a aljanna zan yi fatan Allah ya haɗan da kai Maryam. Washe garin haka na yi bacci don ban je gidansu ba. An yi sallah ta azhar ban je na gaishe ta ba. Tashin da zan yi sai ka kira na gidansu ban bi shi ba. Daga baya na yi kira mahaifiyarta ta sani fargaba. Ta ce da ni ka zo gida farko tsoro kan ban ji shi ba. Ka biyo ni na gaba na iske ba rayuwar ta